maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, alburushi. Na san da yawa za su yi tunani, alburushi kuma? Kwarai kuwa, alburushi. Ku dai ku biyo ni domin fahimtar darasin da ke kunshi a cikin wannan babi. Labari zan baku akan wani yaro mai matukar zafin rai. Abu kaɗan ya faru sai ya fusata, daga ƙarshe ya aikata ko ya furta abin da ba shi ne ba. Mahaifin wannan yaro abin yana damunsa, da yake yana da hikima sai ya amfani da hikimarsa. Ya kira wannan ɗana shi, ya ba shi wani ƙaramin buhu mai ɗauke da ƙusoshi, sannan ya gaya masa cewa a duk lokacin da ransa ya ɓaci to akwai wata katangar katako a bayan gidansu. Ya samu wannan katanga ya buga mata ƙusa guda ɗaya. Ma'ana a duk lokacin da ransa ya ɓaci to sai ya je jikin wannan katangar katakon ya buga mata ƙusa. Yaro ya ce to, a rana ta farko yaro ya buga ƙusoshi guda 37 a jikin wannan katangar katako. Rana ta biyu ya buga fiye da haka. Rana ta uku ya buga ƙasa da haka. Haka dai kowace rana sai buga wani adadi na wasu ƙusoshi. Yawan ƙusoshin da yake bugawa sai ya sa ya fara fahimtar adadin yadda ransa yake ɓaci. A cikin zuciyarsa sai ya ji cewar hakan yakan yi yawa, sai yake ƙoƙari na ga cewar ya rage adadin yadda yake bari abubuwa suna fusata shi. Saboda haka ya dinga yin ƙoƙari, sai ya zama da cewa bayan tafiyar wasu makonni adadin ƙusoshin da yake bugawa a jikin wannan katanga suna ta raguwa. Daga baya ma sai ya zo ya fahimci cewar sarrafa fushinsa da ɓacin ransa ya ma fiye masa sauƙi akan buga ƙusoshi a jikin katangar katako kowace rana. A kwana a tashi sai aka wayi gari wannan yaro ko so ɗaya bai fusata ba, ya wuni cikin farin ciki da jin daɗin rayuwarsa. Ya hanzarta ya zuwa ga mahaifinsa, sai yake gaya wa mahaifinsa cewa wallahi baba yau na sha mamaki, irin abubuwan da suka sawa bata min rai nake fushi yau na ga kwata-kwata ba abin da ya bata min rai. Alhamdulillah. Wallahi na yi mamaki so. To da kyau yaro. Amma yanzu abin da nake so da kai. Duk wata rana da ta zo ta wuce irin haka aka samu ranka bai bace. To inda ka je ka buga kusoshin nan a cikin bango ka je ka zara kusa guda ɗaya. Haka ba wani ci gaba za a samu. To shikenan baba. A guje yaro ya je ya cire kusa guda ɗaya cikin farin ciki kan cewar ya cimma wani abu. Haka dai aka yi ta yi duk ranar da bai fusata ba ko kuma ya iya sarrafa fushinsa to zai je ya cire kusa guda ɗaya. A kwana a tashi har sai ya zama na babu kusa ko ƙwaya ɗaya a jikin wannan katangar katako. Yaro ya sake fita a guje cikin farin ciki, ya samu mahaifinsa ya ce masa, yau gaba ɗaya bangon da nake buga kusa kwata-kwata ba kusa ko ƙwaya ɗaya. Iko sai Allah. Na iya sarrafa fushi na yadda ya kamata. Malam yanzu sai mu tashi mu je gurin magana. To shikenan za mu iya tafiya. Suka je zuwa ga wannan katanga suka kalle ta, sai baban ya ce masa, yaro na kai kokari sosai amma duk da haka ka tubi katangan duk da cewa babu kusa ko ɗaya, amma kalli yadda katanga ta lalace da ramakan kusa. Haka ne ke faruwa ga zakatan mutane a duk lokacin da ka furta wata magana cikin ɓacin rai gare su, ko daga baya in komi ya wuce wannan tabo yana nan a zakatansu. Za ka iya ɗaukar bindiga ka harbi mutum da alburushi, ko da an tuba wannan harsashi amma dai taban yana kai, ko da ka ce ma mutum sannu, kai ko da ka shekara kana ce ma mutum sannu, wannan dai taban yana nan, wannan raunin yana nan. Abinda baban wannan yaro ya gaya masa kenan, kuma haka zancen yake. Shi yasa Bahaushe yakan ce maganin kar a yi kada a fara, da muguwar rawa gara ƙin tashi. Saboda haka kada ka darar kana ganin cewa ko ka yi wa mutum abu daga baya za ka ba shi haƙuri komi ya wuce. Idan ka yi masa ka cutar da shi to wannan cutarwar tana nan, ko da ya yafe maka taban nan yana nan, kuma ko da nan gaba ne wani abu ya haɗa ku sai ya tuno da wannan abin da ka yi masa din. Ƙarshen ta ma ya ɗauki matakin kare kansa daga sake fuskantar irin wannan abin daga gare ka. Kaga a nan kimar ka ta tabu, amincin ki ya ragu. Saboda haka magana kamar alburushi ce, idan ka harba ta ba za ka iya dawo da ita ba, in ma ta raunata in ma ta kashe. Ku koyi tunani kafin mu yi furuci. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna alburushi. Na gode.